Mufti Dangoma TV. Labari jiya mai wasa kun buga wasa wallahi jiya lahiya lo ne kuma wasa na kwallo wallahi ne muka buga wallahi don babban hilin nan sun ga stadium din wallahi mun buga wasa ko ba wallahi kilisi ne wallahi muka buga to injin da ku aka ci mu muka ta hatar su ne wa amma kai walakanci wasan nan ta daɗi wallahi kuma na kwashi kuɗi ko ba wallahi abokina baka labari ba ai wasan da normal ne wallahi ka san yana abubuwan da daga Allah ne wallahi haka sai ga wasu samu su samu kuma da duniya Allah ne wasan nan ni ne Allah ka so kwai sai sha kuna normal ne wallahi wallahi sai sha kuna wallahi lo ne lawo gaskiya wallahi Allah ne kyauta wallahi wannan kamar difan Ban wallahi jiya na yi neman yi ba samu ganin ka saboda wallahi wasan nan ta je ta yi kyau kuma bayan ba ka ta wurin ba yayi na gode gashi kai ma ka gane ko ai to zan yi bishiya da wannan bishiya da ai wasa ta tashi malami wallahi Hey, kaga abin da na samu ko? Wallahi abokina gaskiya kai nan ga wallahi. Mu biyan ne ba. Ai yanzu gari na kuna. Abokina lalalo ne wallahi. Garubi kai ba abokina kai. Wani ne da wannan. Shawara da wannan kai ba. Wallahi na gode abokina. Babu komai. Ai wannan muna tare. Na gode wallahi. Lalalo ne wallahi. Na gode abokina ai. Ba za mu shiga nan ba kuwa? Ai ni yanzu duk inda za a je kawai. Ya kamata mu dan zagaye garin. Abokina kana je yanayin garin yake wai Ka abokina. Yanayi wa. Yanzu an muka je yanayi wa ku ba. Kai ko yace kuna cikin kudi ka sai kana nan ya kan da wallahi ce wasan da muka fa na samu kudi. Ai wallahi wasan nan ta gwada je na samu aikin na ji don muska. Abokina kai ban baka labari. Wallahi je kwanta da na moli. Kuma na ji an ce akwai malami mai fasara mu kai. Sannan kai Allah ka tsallaka ne mu je can wajen shi mu samu mulkin nan. Anya kana ganin ana samun shi. Tabbas za a same shi kafin rana ta fadi. Je alkanin mu a mu je anan kaka ma ai irin yadda ake yin inda ana hakan ga dole ya la alo ne Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malai na wuni. Barka da wuni. An wallahi lafiya. Lafiya kalau wallahi. Ya gida ya yi. Wallahi alhamdulillah. Kwana biyu. Wallahi mun gode Allah. Ya hakuri kuma. Wallahi alhamdulillah. Ya gidan nan. Wallahi lafiya. Ya barka da zuwa. Malam barka da zuwa. Barka da zuwa. Malam wallahi wata tambaya ce ne. To bismillah Allah ya sana sai bismillah. Zauna. Bismillah. Wallahi malam tambayan nan dai sai dai abin kunya ce wallahi. Ina sauraron ka insha Allah. Allah ya sana sai. Wallahi malam kare rufa mai asiri malam. A ba da ma kai nan gidan sirri ne ka zo mana. Nan gidan sirri ne ka zo. Ya malam ai ka san nayi amarya ko. Tabbas na ji labari. Wallahi amaryan nan ta hasa min wuta har dai jiya da dare wallahi. Subhanallah. Na tana son in faɗa mata babbancin ƙwari da bari. Amma ni kuma ban son ka san ban san komai ba. Shi yasa wallahi jiya ma ta hasa min wuta ina da ce to bari in to in ga malam to ana warware min matsala ta. Gaskiya haka nan ka zo wajen da za a warware ma matsalar ka insha Allah. Insha Allah. Dan haka ka bude kunnen ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan gaya maka. To ya malam. Ina saurare. Ya malam na gode. Ba matsala. To ya ba da mu. Gaskiya yau ina kwana mai kyau. To yayi insha Allah. A gaida gida. A gaida gida muna gaida ka. Muna gaida ka insha Allah. Ya Allah ya tsare. Allah ya tsare. Alhamdulillah masha Allah. Bismillah. Bismillah. Malam dama na zo ne ka fassara mana mafarkin da na yi jiya. Okay, je kai mafarki. Jiya na yi mafarki. Masha Allah. Ina sauraron. To, na yi mafarkin malam ina saman raƙumi cikin sahara. To,
sai inda na kita mutane kowa daga mai hannu yake shi yasa nake so a fassara mafarkin nan. Wannan abu ne mai sauki insha Allah. Wannan mafarkin naka abin da yake nufi insha Allah kwanan nan za ka yi wani abun al'ajabi. A gane wani abun a zo a gani wanda mutane za su dinga magana inda ka biyo ana daga manu ana magana akan ka wani babban abu wanda mutane suke mamaki akan shi. Kai, wai shi wannan ma wai ɗaukaka zai yi. Wai aka yi abubuwan nan suna ta faruwa ne haka. Shi yanzu shi wannan baki shi kenan kawai ɗaukaka zai yi. Muna tare amma shi kawai koyaushe shi yake ta ɗaukaka. Kai, amma a dole zan ɗauna. Kai abokina mu je mana. Abokina. Tashi mu je mana. Malam za mu wuce za mu wuce ba da mu. Ba da mu. Yayi Allah ya barka. Ba da mu. Yayi. Ai, lamarin abokin duniya yanzu duniya to tsaya hankali. abokina na manta da Allah ina son dan biya wani waje ka gane to wallahi ina son in kuma Okay, to kun ta kama. a no kai zama ka kai zama ka nagode wallahi zan da wani Ba mu sai ma da gida sai yayi ba ka ku. Assalamu alaikum, barka da wani. Alhamdulillah. wallahi malam na dawo na ni ma na mace ba ma bayani ni ma na yi wani kin ba mu zauna Bismillah. wallahi bismillah Bismillah. Inda zo. To ina sauraron. wallahi malam ni ma na yi wani mafarki ne na manta ba ma bayani ko san irin na abokina ne ka gane ni yadda na yana mafarkin ina saman rakumi cikin sahara inda na biyo mutane na ta daga min hannu kuma ana kuwa Lalle wannan abun a mafarkin naka akwai al'ajabi a ciki. to babu dai wani kura ko A to akwai kura saboda kwanan nan za ka yi wani babban abun kunya. ban gane ba malam Kwarai wannan mafarkin da kai kwanan nan za ka yi wani babban ai ina saman rakumin ka gane sai dan ni surmu wani hado Lalle ku kwanan nan za ka mutu. ban gane ai kai malam ba hado ba sai ni makalkale ga wani rakumi To lalle ku kwanan nan za ka yi babban asara. to ai malam ƙara wannan